million views a kanta. Bayan gaya ma. So bari in sauka sai ka gani abin da nake gaya ma ba lallai wai sai na yi irin music din ka zan kai wannan stage din da kai kake so. Abin da nake so ka gane the fact that I'm your guest. Na san cewa a shekaru ka girme na yarda bana jayya da wannan. And I will see you with that respect. But you have to respect me. Ya za a kai inviting ina kuma ka ci gaba da faɗa ra'ayinka ne na yarda. Ban kuma ce ka canza ra'ayinka ba. Ni ina ga maka ra'ayina ne na yarda. Ba ka isa ka canza min ra'ayina ba. Saboda ni abin da nake yi na rantse da wanda ya halicce ni bari in faɗi wannan magana in ƙara maimaitawa. In dai kiran ka za a yi kai waka ko kai fim daga yanzu har 2045 tun daga kan wanda ya fara fim a arewacin Najeriya da waka. In dai kiran ka za a yi a biya ka kuɗi kai waka ko kai fim daga yanzu har 2045 ba za a samu wanda ya kai ne ba a yanzu haka. A ina za a ke biyan ka kai waka? Ina gaya maka ne. Ina gaya maka ne. Ba a taɓa wani mawaƙi ƙwaya ɗaya ba kaf a arewacin Najeriya. Da aka biya shi me? Da aka biya shi naira miliyan 300 ya waka ɗaya babu shi. Ni kuma akwai shi a gaya maka. Gaya mana hujja. Na rantse da wanda ya halicce da duk fina-finan da United Defense babu wani da karɓi ƙasa da 250 million naira. Season 8 ne. Number one ina zuwa. Fans ne suke bani ai. Ta dalilin fans na 90 Day Fiancé cameo din da nake yi na yi nakin over 1.6 billion naira sannan ka ga mun ka ce ban je ko ina ba a nan gudun na zo na fara harkar entertainment din nan a gaban idan kafa na fara harkar waƙoƙin nan 2020 the only thing I have in my account is 10 million naira I worth over 2 billion naira now and you're telling me I should stop sannan ina magana ka ce mun ban kai ba ban yi ba kuna waka ana biyan kuɗi miliyan 1.5 Bella Shumur da nan a streaming kawai yana cire over 500 million naira every month dan Allah kake waka zan kai yaushe na fara building nake yanzu ka kai biliyan ana kai biliyan na riga shi yasa nake ga maka na riga na samu America na samu Europe ban samu Lagos ba ina son in penetrate Lagos kamar kun canja yanayi muna tattaunawa ban yi komai ba ban canja komai no ba na yi saboda aiki nake ban kan komai as your guest and be telling me that ban yi komai ba kai kanka ba abin da kai ni na yi abubuwa me kai I'm a legend a harkar music na yarda amma me ka canja ka isa yanzu ka fito ka ce ana kashe mu a dina kashe mu na banza ba wanda ya saurare ka ni influencer ni malami ne that's what I want malamai ne suke cewa dina kisa shi sa nace ma bayan da zai kai magana su saurare ka malamai ko me ka zama a duniya da kake tunani to ai malami abinda zai ga maka abinda Allah ya ce da abinda Annabi ya ce shi yanzu yan siyasa amma malami bai sai ya tunkari banda da ce da na kisa ba yana yi mana ko kuma malami bai sai wannan malamin yake shiga cikin su malami ya isa yanzu ya tunkari gwamnati mai ana kisa a daina kashe ko kallon sa ana yi ko kallon sa ana yi malaman da suke dauko ring light suna dora ana kiransu ana ba su kuɗi kai ne tunanin ka ba tunanin na bane zahiri ne muna gani ba kai isa ka zama influencer ya zaka ce ban isa in zama ba na hau jirgi da ni da Tambuwal zamu je gurin Atiku gurin Babangida da Atiku Abubakar malami ya so ya bi mu cikin jirgin akan sidina aka na shahawa me kai shi malamin ya san malami zama a'a ban ce na fi shi ba ina gaya maka hanyar su daban hanyar mu daban malami hanyar sai ya gaya maka abinda Allah ya ce da abinda Annabi ya ce saboda ka kiyaye lahirarka kuma ka san da zaka bauta wa Allah influencer ko kuma waki ko dan wanda ya suna idan ya ga wata barna ta taso shi yake tsayawa ya kare al'ummar shi saboda su ake jin magana su idan kana musu kallon yan iska su suke controlling world so I want to be among of them so that in zo ni ma in control a daina kashe mun yan uwa a daina in samu kuɗi yan uwa na su samu kuɗi ya za a kullun da duniya kowa yana waka da fimina kuɗi mu kullun cikin tsiya muke Buski yana sayan mota 1.4 billion naira yana rolling around mu ana in kasa GLK daga kan mai waka har kan producer da actor sai kowa ma posting what is GLK a harkan waka yanzu ya guri soja boy let me speak please no but put respect in your word please because I respect you good calm down please give me water please ko ba shi ruwa ya sha zuciyar shi ta yi sanyi I mean, I'm not hard. It's just that the way you put it, I don't like sometimes it. Saboda kai ka san cewa ina da maximum respect akan ka. I know. Shi yasa ma na inviting. Then respect me too. I'm not saying respect me as elder. Respect me as a younger brother. As I'm respecting you as my elder brother. Mahmud, shi yasa nace da nan aka fara ganin music din shi irin wanda bai dace ba. Aka fara kira. Aka ce Soja Boy abokin ka sai da mutum uku suka kira da sannan na kira shi. Anan ya tsaye da ni. Na ce Soja Boy wannan abu me vision ɗinka ne akai me kake so me target ɗinka da kake son wannan video ni zai understand sai ce me yana so penetrating music na Lagos da sauransu yeah Lagos kawai ya ce amma baka ganin karshe me zaka bari kaza zaka yi iyali kamar ni yanzu na haihu na yaya na yi mata da me wannan ya ce a'a shi wannan target ɗin nashi shine a gaban shi yanzu for now kuma ya faɗe su yanzu ba so abin da nake so ka yi hakuri
ni da abin ko da na hau live ɗinka abin da na so in ganar da kai mu fahimci juna ne ba yi dan mu amma lokacin na san kana so kai promoting wani waka ne you need that abu da muka yi maybe to ai promotion kafi promotion saboda kai muka live da kai muna gama washe gari ka sake waka wani waka ko Firdausi ne mun yi live da kai da daddare washe gari ka sake Firdausi saboda shi kai ni ba na yin live saboda shi kai ni na san saboda shi shigowa ne wallahi ba na yin waya me yasa ka shigo bacin kamun waya kuma mun waya da kai tun farko mun live na farko me yasa ka shigo ka san ba ka canza mun ra'ayi ba dan saki waka sai na hau live ɗinka I don't know ba na bukata amma entertainers suna yi ni ban yi ba I don't think you need that but ni da kace min kai kana so kai promote I don't think ai zaka iya yin wannan I don't think you need that but that's what exactly you do bacin mun live mun gama kace sai zaka saki waka kake live in na saki waka ma nake live sai in fada in ce na saki waka ku je ku yi ni kuma ina ga live a TikTok bai fi so ɗaya ba ko so biyu sai na kama da nake shiga okay to ni dai na san ka shigo kuma washe gari ka saki Firdausi confirm wannan ne dalilin da yasa in zan saki waka I don't need that I didn't say you do but I'm telling you that